gaba da dambanka za mu ci gaba da damban mota gobe amma sani ta wannan damban na baka tabbata na kashe damban mota gobe gobe sai sun yi minti uku sai sun yi asirata kuma za mu sa wakilai kuma za mu kafa dokoki kafin a fara dambe baba bismillah kuma a cikin duniya sai kira da kike da wannan kuma ku shiga dambe to kai annan da ka shake wata da bidewa da ba da kan jin da kike ta shake sai ga mai ba baba ga jahannu to bi to ka shaka amma kuma na ɗauka da sani na fi rukun kowa to a idan amma shi dan mai idan aka kama a rabiya da ce ku sai ba sai ka rabu da shi da an dan mana da yawa wala ya ga dambe in ba na gasa bane to fa ba a mutum dole sai ka yi in ji akwai abokan dambe amma ni na fi kowa to a idan mana to fita babu yan sanda to yanzu ne ko ba za ta raba gaddama sai da kake cewa to fikir barin gani gobe in yayi dan bano za ka bashi wataƙila ma idan ban baka bashi ko sisi ba yayi banza ai sai ba a baki bane a juka ya motsa shi ne na balbali na balbali to shafin kara muta kai ina shafin na aliyu yake kai zo nan zo shafin aliyu yayi kai da Allah ba ku ci ne wannan ba za ka tambara shi ba dan da domin ranar da kuma ku samu kudi wani dan da gari ne shi kan kaza yi kai wata ranar da sai suke jin sai da kike ina da damar masu jana mai ni Allah da uku shabani jana kai jana shabani da Allah ya kamo ka fita da hannun damar mai kyau amma fa da ɗana za a yi dambar da shi da shabar aliyu zoro bai ta gama daura hannun ba
kafa ka bani kunya wannan yana da zafi ba yana da zafi kai ka bani kunya daura hannunka za mu rama yau in ya taɓa bige shi yau za mu rama ai bai san mu ba ta kwana za mu rama yau za ka gani wallahi tallahi yau idan ka kwashi shagon ali na rantsa da Allah sai ka cika da a to shi ya ce zai yi guru a tsaya idan ka kwashe shagon aliyu na rantsa da Allah sai ka cika da yau a ake kafa wallahi sai ka cika da wani samu wani sarkin kafa wallahi idan ka bi da shagon aliyu sai ka cika da yau wa mai fashin da suke kuma kadi bai yi labarci ba garan bella kai da Allah to kai ta wanda kai da Allah ku ba da Allah sai da su yi shigo Allah ku ba da Allah idan Allah ya kai mu gobe dan nuna za ta nuna ke ta rami za ta kece sai kuma ka zo kana tura a sa kudi a yanzu ka zo ba su jesu ke kamar yadda ka zo ka shiga ɗakin ka ba kudi gidan da yau ka ɗakin ka bane wurin ka za a ne dan ba su kudi yau ba kudi ba su ba kanin kafa da mutum da na sa da abin da na ba yan dabbe ya kashe kudi ya kai kusan naira miliyan na da kwana biyu kamar su dawa ta da lokacin baka da yawa hali ta ko shi ne za ku yi ni biyu masu kyau wallahi kai idan ka zo kai kalla kai wallahi idan ka raba damban na kai na hauna shi a cikin lafi ai bai ma shirya ba ko shirya ba ya cuta na ga da wani aiki wallahi duk wanda ya raba damban ya raba kuna a ciki sai ku ba ka saka ba kuna kai da nawa sai da sauri sai mu da ana ka suna da suna jira sai da ku shi kuna cikin ne ana ka suna jira su mun yi wallahi haka ne da ya zo ba ka nan haka ne wallahi ana ka suna da ba ku kuwa ne ba ana ka suna da suna jira su mun yi wallahi da ya da sai zan yi maka arziki na rage da Allah idan ina so ka Allah mun gafara shagona wannan dangon da ka fara yi shi za ka ci gaba da ubanka ke da hawa idan ya zo baka nan ya wuce Come on,
nan sun san kyauta kowa san kowa wani bakin na buga wani bakin wallahi ba da muka ce ba an yi banza ko